Isa tana ga Allah da Rasulallah da muminai, yanda Ali yayi wa ɗaha a Badar ya kore kafirai, haka za mu kara alzagzagi mi koyi da ashari. Ya garin ne? Kai ya kwana biyu ne haka. Na ga kwana biyu kwata-kwata ka ɓace. Abuja ma yanzu ka daina zuwa tun da muka je ban manta ka fi wata 8 ma kai rabon ka da Abuja. Ba za ka je ne ba za ka je ne shiru ba. Sakamakon yanzu dan abincin da ake ba mu an daina ba mu. Dan wankin da muke dan yi ma ba mu ma yanzu an daina. Yanzu abincin an daina bayarwa. Yanzu ba in ba ka da kosisi sai dai kai ta kanka Abuja ne. Yanzu babu yadda mutum zai Abuja nan to ya za ka gana Abuja. Amma ka ban mamaki wallahi. Kenan damun kana yi ne don a ɗauki ɗawainiya ka? Kana addini ne don wani ya ciyar da kai? Kana addini don wani ya baka kuɗin omo ne? Shi yasa tun da ka gani nan wuraren tun farkon da aka shigo Abuja ne kumbiya ido na buɗe na nema sana'a. Wajen mutum 10 wani abu nake cewa nake ɗaukar ɗawainiyarsu. Da na tsaya ni ma kaga da yanzu kenan ina na cikin masu rababban tunani irin naka. To addini ba haka ake addini, kowa na tashi ne ya sauke nauyin da ke kan shi. Ba wai za ka dawo wani ka ce wani sai ya ma sannan za ka yi, ko kuma kenan in ba a mako ba kai ba za ka yi addini ba kenan. To wannan shawara ce nake baka, ya kamata a ce kai ma ka san me kake, ka dawo cikin hayyacinka. Da alamu kai bacci, in za ka tashi kai abin da ya dace. Addini ba ruwan shi da cewa wai in ba a yi ma ba za ka yi ba. Dole kai ma ka tashi kamar yadda wasu ke ma kai ma kai musu. Don haka ni kaga tafiya ta sai an jima. Wannan shawara ce. Kai wannan zancen nashi gaskiya ne. To yanzu ya kamata mutum ya karanta yana sa. To ai na iya wannan sana'ar. Na iya zan tura baro mai taɗin nan. Ko da ko in yi daga bakin nan ban zuwa nan bakin wannan ai zan samu abin da zan samu. Kai ni ma fa ba zama ba. Sai ya kamata mu